Labarin wata matashiya wadda in dai ta je rijiya ɗebo ruwa sai ta tsaya ta ba dabbobin daji kafin ta kai gida. Wannan yana faruwa ne don tana matuƙar son dabbobin daji kamar su zaki, damisa da dila da dai sauransu. Hakan ma yasa su kansu wa'inda take ba ruwan sun saba da ita lokaci zuwa lokaci, inda ko da yaushe in dai suka ga ita ce ta kai musu ruwa za su zo gurinta su sha ruwan sannan su yi tafiyarsu. Ta ɗau dogon lokaci tana ba su ruwa, inda daga ƙarshe ma suka saba suka zama tamkar 'yan uwa da ita da dabbobin daji, inda ko wata rana ta samu matsala ba ta da lafiya sai ta ringa jin kukan wa'innan dabbobi. Suna kuka ne ba wai don ba su sha ruwa ba, a'a sai don kawai don ba su ganta ba. Hakan ta faru ba su ɗaya ba ba su biyu ba, shi yasa ko ba ta da lafiya takan yunƙura ta je ta ba dabba ruwa. Da akwai wata babbar aminiyarta Arewa, sun fi sabawa da ita akan kowace halitta a cikin wannan daji, saboda barewan nan ita ta fara zuwa kusa da wannan rijiya, ita kuma ta ba ta ruwa. To fa tun daga nan ne suka saba, ko da ma a ce ba ta zo da wuri ba wurin rijiya, barewa tana nan tana jiranta sai ta zo ta ba ta ruwa, sannan kuma ta ƙara ɗiba ta kai wa 'yan uwanta na cikin daji. Tafiya dai ta yi tafiya, an yi shekara ɗaya, an yi shekara biyu, an yi shekara uku, sun yi matuƙar sabawa da Naja. Naja dai ta kasance mace mai hankali, mai hazaƙa a wajen karatu, inda ko wani lokaci da ba ta komai takan zo cikin daji ta samu guri mai kyau tana karatunta, inda in dai ta tsaya tana karatu a cikin dajin nan, su kuma sauran halittu da take ba ruwa sukan je su gadinta don kada abin da ya taɓa ta. Naja dai ta kasance tun tana ƙaramar yarinya take son dabbobi, inda takan je ta yi wasa da kifaye na cikin ruwa, inda tana wasa da su sannan kuma tana ba su abinci, sannan kuma tana ɗiban wa'inda suka mutu ta je ta kai wa wata kakarta da ke gida. Wata rana kuwa Naja ta shigo cikin ƙauyen sai ta ga wani abu wanda baya faruwa. Sai ta ga mutane sun shirya wai ga baki ɗaya za su je su kakkama wa'innan dabbobin daji, sai ta ce me suke muku? Sai suka ce ba abin da suke mana, kawai mu dai muna so mu tsaftace dajinmu ne. Sai ta ce ai yanzu ma a tsaftace don ba dabbar da take kashe wani ɗan gari. Nan fa Naja ta hau kwantar musu da hankali take cewa ba wanda suke cutarwa, don haka mu ma kan mu cutar da su. Ai kuwa mutanen ƙauyen nan suka ƙi sauraron Naja. Naja kuwa ta zuciya matuƙa gaya, inda ta ce ba wanda ya isa ya taɓa cikin dajin nan, inda ta ce sai dai inda ƙarfinta ya ƙare. Naja kuwa ta tafi gida tana jin haushi abin da ya faru, inda washe gari ta koma cikin daji, inda shigar ta cikin daji ta samu wani abun da ya ɓata mata rai, inda ta zuciya bata san ma lokacin da ta fara fitar da wuta daga cikin bakinta ba. Ta shigo cikin daji sai ta ga gabaki ɗaya mutanen ƙauye a cikin daji, wai su za su je su ƙarar da halittun da suke cikin daji. Ta fara fitar da wuta daga bakinta, inda mutane suka dinga guduwa, sauran kuma suka dinga ɓacewa, inda ta shigo ƙauye tana fitar da wuta daga bakinta, mutane kuwa suna ta guduwa. Inda Naja ta nufi gidan wanda ya ce za a je a kawo ƙarshen dabbobin daji kai tsaye, daga zuwanta kuwa sai ta tarar baya nan ya gudu. Sai take cewa duk ma mai sha'awa ya je ya ƙarar da dabbobin da suke cikin daji, to ni nan na ishe shi, don ni ce wadda take gadin wannan daji. Bayan komai ya lafa kowa ya dawo gidansa, inda aka je aka gaya wa sarki abin da yake faruwa. Sarki kuwa ya yanke hukuncin cewa zai kori Naja daga ƙauyen gabaki ɗaya, inda aka zo aka samu Naja har gida aka ce ta fita ta bar wannan gari, an kore ta daga garin gabaki ɗaya, inda kuma Naja ta shiga cikin matuƙar baƙin ciki da jin haushi abin da ya faru. Amma fa Naja ta ce ba ta sare ba, ba za ta kuma taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, za ta kare daji har ta kai ga ta mutu. Inda ta je ta yi haɗin gwiwa da waɗanda suke son cikin gandun daji, inda ta je ta same su ne a can ƙarshen daji. Mutanen suna rayuwa ne a can ƙarshen daji, inda su kuma dabbobin nan ne alfarmarsu, inda waɗannan dabbobin ne kuma kishinsu da kuma martabarsu. Sun kuma samu labarin abin da yake faruwa, inda ta gaya musu tana ba dabbobin nan ruwa ko da yaushe, kuma suka ga alamun sabo da wannan dabbobin suka yi da Naja. Suka ce duk mai son ganin bayan wa'innan dabbobi to mu ma kamar yana so ya ga bayan mu ne, don haka ba za mu taɓa zama ba
wannan abin ya faru. Suka ce dole ne mu fita mu yaƙi mu kare wa'innan daji da kuma wannan dabbobi, inda suka ce duk wanda ya taɓa wannan dabbobi tamkar ya taɓa mu, inda suka shirya suka fito a cikin wata runduna mai matuƙar girma. Ta can kuwa ɓangaren ƙauyen da aka kori Naja su ma suka shirya suka ce ba za su bar abin da yake faruwa ba, za su fito su ma su je a gwabza duk abin da zai faru ya faru. Ai kuwa haka aka fito aka yi mummunar karawa tsakanin 'yan cikin ƙauye da kuma 'yan cikin daji. Naja ta yi ƙoƙarin da ba a saba ganin mace tana kalar wannan ƙoƙarin ba, inda ta kashe da yawa ta raunata da yawa daga cikin 'yan ƙauyensu. Bayan wani lokaci wani ƙauyen su ma suka samu labarin abin da yake faruwa, inda suka kawo wa na cikin daji ɗauki, suka ce a 'yan uwanmu ne waɗanda suke kare dabbobi, don haka mu ma ba za mu taɓa bari a cutar da 'yan uwanmu ba, dole mu fito mu yaƙi. Ai kuwa suka fito suka ceci 'yan uwansu, inda aka yi mummunar karawa, an kashe na cikin ƙauye da yawa daga cikinsu, sannan kuma sarkin ma shi ma an kashe shi, an tsayar da cewa ba wanda ya isa ya sa mu matsa daga wannan aƙidar da muke ta kare gandun daji. Inda bayan an kashe wannan sarki ne ake kuma dawarwarar wa za a ɗora a kan karagar nan, inda aka tsayar da mutane biyu a cikinsu a zaɓi ɗaya wanda zai zama sarki a cikin wannan daji. Inda na farko an zaɓe shi ne daga cikin waɗanda suke rayuwa a can ƙarshen daji. Na farko kuwa an zaɓe shi ne daga cikin wanda suke rayuwa a cikin bayan gaban daji, inda an zaɓe su ne saboda a kwantarwa da jama'a hankali, inda daga ƙarshe aka zaɓi wanda yake rayuwa a cikin ƙarshen daji, aka ce shi ya fi sanin darajar dabbobi da kuma martabarsu. An zaɓe shi ne ba don komai ba sai don ƙarfinsa da kuma sadaukantakarsa da kuma nuna jarumta akan duk wanda ya taɓa dabbobi. Bayan wani lokaci kuwa aka zaɓi ita kuma Naja a matsayin shugabar mata wadda take kare dabbobi, inda ta fi kowace mace kare dabbobi a cikin wannan ƙabila, inda ta zama ɗaya daga cikin ƙabilan nan. Aka mai da ita kuma jarumar yaƙi, wadda in dai za a fita yaƙi a gaban magauta ita ce a gaba-gaba. Naja kuwa ta samu shaƙuwa da wani garjejen garnaƙin zaki, inda yakan ɗora ta a bayansa a fita yaƙi, duk wanda ta yi karo da shi ko kuma zaki ya karo da shi, ina sai dai wani ba shi ba. To fa bayan nan wanda suka sa kori Naja daga cikin gari, inda suka zo suna neman Naja ta yafe musu, kar ta sa a yanke musu wani hukunci mai tsanani ko har ma ta kai ga an kashe su. Sun razana matuƙa, inda Naja ta yi murmushi ta ce musu, da kuna ƙoƙarin kashe mana martabar daji, amma yanzu shine muka dawo da martabar daji a fili. To mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labari. Idan har ka ji daɗin wannan labari, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin sharhi akan labarurrukan da muke kawo maka.